kosai da baba sirajo. Wayo rayuwa. Allah ji kan abu amshi, Allah ji kan ka kosan waka, baba sirajo mai asharalle. Allah ji kansa ya kwanta da sauran musulmai zubula. Mai da hankali al'umma, kana mu ringa tsoron Allah, da rayuwar gaba ta da tabbas, yanzu da rai jimawa babu, na aikatawa Allah, me zan tarar idan na shuɗe, to shirin kai ko alkhairi shi za ya fi har damar ka. Rayuwa bisa ka a hankali, mutuwa ta zaman da wa'azi. Allah ji kan abu amshi ya rasu da kosai mai waka ma ya tafi. Rayuwa mataka a hankali, mutuwa ta zaman na wazi. Allah ji kan abu amshin waka da kosai da baba sirajo. Rayuwar ga san babu tabbaci, yau da gobe ikon ilahu ne. Mai rayuwa ka taka a hankali, yake da ikon yin komai da rai da rayuwa duka nashi ne. magana wata ran duka bamu, Mutu da aro ne aka bamu, wata ran duka bamu nan. za mu taimako magara bana. Duk abin da kai ka yi shashi ta dani da komai taka a hankali. Rayuwa mataka a hankali, mutuwa ta zaman na wazi. Allah ji kan abu amshin waka da kosai da baba sirajo. Mutuwa ta zama na wa'azi, tunda ba ta duba ma lokaci. Allah ji kan abu amshi ya tafi, Ba ta duba yaro ko babba, al'umma ina muku tsokaci. kusan waka kun ga ya tafi. Ta ɗauki jariri ta ɗauna cikin mu dai mai da hankali. Baba sirajo ya cimma lokaci, Gare ni da kai babu tabbacin za mu wuce yan koko anjima. Allah ji kan abu amshin waka, mutuwarsa ta tsorata da ni. Na tuna da ranar da zai rasu muna studiyan alishu da ni. Haka kuma kosan waka ma babu matsala sama da shi da ni. Me asharalle sirajo ya rasu kuma lokaci za ya taina mu. rayuwa mataka a hankali, mutuwa ta zaman na wazi. Allah ji kan abu amshin waka da kosai da baba sirajo. Duniya budurwar wawa ce, a sannu daga babana. Allah ji kan abu amshi ya tafi, A yau mu muke shagar iska da ikon ta'ala bai busaran. kusan waka kun ga ya tafi. Idan lokaci ya zo sai mun tafi komai na so kowa musan. Baba sirajo ya cimma lokaci, Iyaye kakannin bai san tafi bare mu da ke wanga zamani. rayuwa mataka a hankali, mutuwa ta zaman na wazi. Allah ji kan abu amshin waka da kosai da baba sirajo. Mai rayuwa ka taka a hankali don duniyar gaba ta da tabbaci. Kar abin cikinta ya ruɗe ka kaga kamar ba ma za a mutu ba. Yanda muka kai wasu makwanci mu ma ba za a ke kai mu ba. Ruma ne da ban da tabbacin nima yanzu a kai ni ba. Mutuna ina shatan waka da dan ana canin kansu sun tafi. Mai rayuwa ka taka a hankali, Ina ilma'azi na birnuwa lokaci da ya yi sai da ya tafi. magana wata ran duka babu, Da sauran musulmai na duniya in lokacin mu ya yi dole ma tafi. za mu taimako magara bana. Na ta aziyyar gare mu ne, kowa da yi muku zo ka ci. Rayuwa mataka a hankali, mutuwa ta zaman na wazi. Allah ji kan abu amshin waka da kosai da baba sirajo. 081 03 70 66
Sistu. Rayuwa mataka hankali fitowa ta zaman nawasi. Allah ji kan abu amshin waka da kosai da baba sirajo.